ku sa idon ku yi kallon yadda ake haɗa kum da ƙaho. Kum wato abun tace kai, wannan da ƙaho ake haɗawa. Wasu ƙasashe sun ci gaba, sun mana fintinkau. Yanzu a ce ba za mu iya haɗa kum ba, a Najeriya ina ga in ba a shana ba abun da muke iya haɗawa. Irin wayannan ƙere-ƙere masu sauƙin nan ba ma iya yi. Kuma a zahirin gaskiya ya kamata a ce irin wannan ƙere-ƙeren a ce muna iya yin su a nan ƙasar mu Najeriya, amma saboda yanayin yadda ƙasan take ba za mu iya ba. Yanzu ka duba ba, kum ne fa, ka duba yana ta goge shi, yana goge shi, yana mai da shi smooth yanda zai kankare shi yayi kyau. Ka duba ba, kum ne da ƙaho aka haɗa, ƙahon shanu.